kake daɗa mini komi yau ma da kayo ƙaruwa Allah na kare kale ta ne kai kawawan tibiri in yau annaka kai ka nufi ni in yaba Mustapha Allah na gode ka ƙaro abin fare ya Mamudu kai nike so sarki ya sarki na ɗin Allah babu kamar ga tanka nike farin gani yarda da ni tanka a zuciya yana da girma annabi yarda in ka habibi ya Muhammadu ka ne gurina wai yaushe ganin kaya ban Aisha baban Fadima abin kaunata wanda ake ta nema duka mutane aljanna ya komi duka kai suka nema annabi ni ma barani ke yarda ka ba kauna ta kace nake ta barahadi yarda ka bani shugaba na Muhammad sarki na mai gida ya Mamudi ni ka buɗa wuri na ya Mamud kai ma kyauta a yanurla duka abinda ne kake so na baka abinda duka na mallaka ne muka kyauta dan ka cancanta ya nuralla kalele na rabu waye tamkar rasa babu irin ka musu dafa kuma ba za a yi ba hure kai muke ta so kai mana komi annabi shugaba karin duwa mu karshe dan ya kada mu ya Muhammadu kaga yana ta so ya kai ni farin duwa kai tausayin ka kai kake yi mana hali da ka kare ni a yanurallah duduna duniya annabi kare ni ba da mali da aiki na ba zama da ku nake buɗa ya Mamud da shugaba kai min hali ya Mamud kai na biya muku tari na mika farin gani yarda da ni babu ina kiran ku ya ga wasila dan ku ya girma ku kai shi gurin hari baba barhama na girma kuma na isa ka kai ni gurin shugaba na Muhammad wanda nake kira mai mana komi wanda Allah yake wa wayi domin shi Allah ne nake da taurin goma ni dai ba da mali ba koko aiki Allah ga salatu ka gun Mamudi sahale da sahabai har da su umma samin maula shehi mai tijaniya da babana barhama mai mun komi ta kare shi ma ba zan manta ba ta zulfatu ba zan barka ba ta jibiri mana ina gaida ka ta ɗauko diyo ina gaida ku duka kun yi mana komi kun ba bi ba musu dafa ya wayo Allah da ya dadada muku komi a tsarin har da baba na bauchi na ke faɗi alhamdulillah ya Allah na yaushe ma in zo ka don ƙara mun wani tsaya ya Allah ban san komi ba